Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda ake dawo da hoto ko bidiyo a wayarka ta Gionee. So Gionee tana da wani facilities wanda in ka goge hoto ko bidiyo ba zai tafi ba nan take har sai yayi kwana 7. Idan yayi kwana 7 baka je ka dawo da shi ba to shine zai gogu permanently. Ina fata kun gane. In dai har Gionee ɗinka tana da view na gallery irin wannan to lallai za ta yi wannan abu. Subscribe channel dina sannan ku taba alamar karrawa domin kada bidiyo na zafafa masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So yawanci wayoyin Android na Gionee yawancin su suna da wannan facility din wanda in har ka goge hoto ko bidiyo a wayar ba zai tafi ba har sai yayi kwanaki 7. Idan yayi kwana 7 baka dawo da shi ba to shine zai tafi permanently. Kuma yawancin mutanen mu ba su san da wannan facility din ba. Shi na ga ya dace in yi bidiyo domin na nuna mutane cewa to akwai fa wannan damar in ba sani ba, wadanda suka sani kuma su ƙara sani. Farko za ka shiga cikin gallery ɗinka. Idan ka shiga cikin gallery ɗinka kun ga waɗannan duka foldodi na ne, ga su nan da hotuna na da bidiyoyi na duka gaba ɗaya. Misali in na shiga wannan folder ta pictures kun ga ina da hotuna a cikin su, a cikin folder guda 8 zan goge su. Kun ga na goge hotunan nan na picture gaba ɗaya yanzu babu su. To abin da ake yi shine can sama hannun dama ga setting, alamun setting sai ka taba. Kun ga na shiga setting, yana da picture setting sannan yana da orders. To ba ruwanka da bangaren picture setting. Idan ka duba bangaren orders zaka ga trash, zaka ga hidden management. To sai ka shiga trash. So da muka shiga trash yanzu za ku ga wa'annan hotunan da na goge gaba ɗayansu ga su nan guda 8 ɗin. A cikin kowane hoto za ku ga an sa 7 days left, ma'ana in har ban dawo da shi ba tsawon kwana 7 za su goge wannan hoton permanently. To yanzu ina da damar da zan iya dawo da wa'annan hotunan dukansu tunda yanzu na goge har tsawon kwana 7 ɗin nan in ban dawo da su bane shine za a goge su permanently. Zan danne su daga ƙasa ga abu biyu, ga recover ga delete. Idan na yi deleting sun tafi permanently. Idan na taɓa recover kuma za su dawo, sai ka taɓa recover. Kun ga trash babu hoto ko ɗaya, sai ka koma baya. Kun gan su nan ga pictures ɗina ga su nan sun dawo. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma wani abu baka gane ba za ka iya yi min magana a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima. Amma kada ku manta bidiyoyi na in na saka su ina so da Allah ku ringa yin sharing din su wurare saboda mutane da yawa suna da matsaloli irin waɗannan na sani. To in har ka tura mutum ya gani ya amfana, kai ma insha Allah za ka samu lada, za ka ji daɗi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kuma ina so idan baka gane wani abu ba ina so ku yi min magana ta comment section. Kun sani insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.